malam yanzu ba ka da allo gidanka ba Qur'an, ba ka da tilawa ko ta sumuni malam yanzu duk gidanka ba mai iya kai sabbi to ta fa aljanna. Tunda ba ka da allo gidanka ba Qur'ani, ba ka da tilawa ko ta sumuni, kuma duk gidanka ba mai iya kai sabbi, ta fa aljanna. Da ta miƙe ma za ka ce Allah ina wuta. Sannan annabi ya ce alƙiyama ba za ta tsaya ba sai ka ga masu kuɗi sun hauka shi, amma ba za mu gane haukan ba. Ka san dalili? Ba sa duka. Wallahi tallahi billahi nabi akasarin masu kuɗin mutum mahaukata ne, amma abin da ya sa ba ma gane haukan ba sa duka. Umar Kyara Jitau Madamuwa ɗan jarida ne. Yanzu kwanan nan wani sabon addini ya fito daga nan wajen Kaduna. Na je wallahi malam in na faɗa wani zai ce kamar da gangan nake. Mun taho daga Kaduna haka da muka yi facin a wani masallaci. Ce Allahu Akbar. Da aka yi haka Allah gafata malam sai naga kowa ya haka. In ka je gari kaga kowa da jila. Wallahi ne ma sai ne haka. Wallahi ina tahowa to ni ban san yadda ake ba, ashe kafa ake harbawa. Wani da ya same ni anan sai da na zauna. To wallahi sai na rama. Azhar ce dama na daure alwala na shiga sahun gaba. Na jira la'asa. Allah ku ban nai redi na duba wani dan busassu iri na majalisar busassu. Allah malam an tare ana ɗiban ruwa a famfo sai wani almajirin makarantarmu ije bakin famfo ya ce a san ruwa zan sha, wani babarbari ya hankaɗa shi ya ce kada la tafi daga can kirdi ya kirdi. Yaron izo ina kuka, malam Muhammadu ya ce kukan me kake? Ya ce wallahi ruwa zan sha, bare bari suka hankaɗa ni suka ce min kirdi. Ya ce Allah kai ne kirdin? Ya ce to ka je ka ce ni malam Muhammadu na ce famfan ya tsaya. Ka ji manya ba fa shi je ba, wallahi inda kansa ije rasuwa za a ta yi. Yaron yana zuwa ikuza sa ake ina za ka? Ya ce malam ne aiko ni gun famfo. Yaron yana zuwa ya kalla famfo ya ce famfo malam ya ce ka tsaya. Duk famfon ya tsaya saboda tsarkin malami, tsohuwar tilawa ta ginnan tsamiya bayan mota sai da kwamfuta a haɗe. Kana tafiya kuna zance da motar, in gudu ya gudu ta ce a rage ni. Taya ba iska ta nuna ma kwana ta nuna ma rani. Daga nan Jigawa in za ka Kano in ka seta motar billahi allazi wanda za ka je gonsa in bayanan za ta gaya ma Allah ya tsinewa mai ƙarya. In ka yi baki ta ce bayan mata mun yi baki ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayi ta sama a kan sikirin ta ce fashi ake, sauran kilomita ka zama tar da ɓarayi. An ɗaura miki aure? Wayannan za su iya kashe auren. Wayannan za su iya canza uban ki ra'ayi, za su iya canza babar ki ra'ayi, wato uwarki. Ba zagi ba ne, kalmomi ne na isa. Su ku adawa Allah ya ce ban taɓa halitta mai girman su ba. Dan sai ba'adu ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yaye shi. Kakai mamaki malam. Manyan su da fata giwa suke guga, da giginya suke sakacen haƙori. Idan za a yi wa ba'adu ya aski, jikokinsa zai taro kamar su 80 ya zuba su aka, sai sun daɗe suna askin a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba. Wanda ya san yana da bukata a gun Allah ku yi haka da hannunku akan hanya nake. Aje ka, kai ka iya tafiya iya masu kaunan annaba aka ce buɗe hannu. Dole a mutu a masifa malam. Kaga uban tiyobo ne a jikinsa duk ya ɗage ba guga. Wai kuma ana buɗe hannu ya ja uban tiyobo je ka. Wannan ran da ka sai shadda ba a san iskancin da za ka yi ba. Ka san wani mugun nan iska ne, talauci ne yake rage ba rage. Dole a gamu da hau. Karka cika zaben da zaki ba in likita ya so in wulakanta mai kuɗi sha dai a samu zogale ya fi kaza a gidan uwar ka zogale ya fi kaza munafuki har
ka ji wani shege a rediyo wai zai faɗa fallallar zogale ba abin da zogale yake banda maganin yunwa dan mijin uwarka shi ma sai ya ji kuli ka tambayi tsoho ga yana kai yanzu ka isa ka je wata karkara ka ce zogale ya fi kaza wani tsohon ba sai ya buge ka ya ce a gidan ubanka zogale ya fi kaza. Taba zuwa gidan wani mai kuɗi a Kano Alhaji Kawo yan tandu Allah ya iniwa mai ƙarya wallahi malam sai na tara an cincibo wani yaro an sa shi a mota asibiti gashi garau na ce Alhaji mai ya same shi ya ce wallahi ruwan famfo ya sai na tana ruwan kunya la ilaha illallah ruwan kunya baban za a yi huda a yayi a kore a moda a dukuma ai malam kar ku shiga ba ke duniya yar akuya ce kaga yadda aka yi wa ɗanka ba duniya zan can malla jirgin sama 35 faɗi mata ya bari 30 jirgi ba 35 ka san kwa da awaken da aka kawo gizawa da tattasai da tumatir da attaruhu da rake da motocin garin da duk kudin aljihun da sifika ta da jarin wanzamai da kudin mai doya da jarin mai fetur kai a duba yan busassu ma irin mu majalisar busassu na gira yan man sai jirgi Allah ya tsine mu majalisar busassu ina za mu biya to ko da majalisar busassu ma aka hada ba za a biya jirgi ba